Assalamu alaikum. So in dai kuna ɗaya daga cikin waɗanda suke son su kalli fina-finai Indiya, to wannan bidiyon naku ne, ka kalli shi daga farko har ƙarshe domin ganin yadda za a karka samun ingantaccen fina-finai. Kama da kamfanin Alligator Sultan Film Factory, HAUSA ne su zamani Mega Rap Studio Badasa Media da sauran dai kamfanonuwa baki ɗaya. To wannan bidiyo naku ne. So kawai kai tsaye domin shiga wannan gurbi ki gani gashi nan duk wani fim da ya fita a faɗin duniya in dai na fassara Hausa ne wanda ke fassara baki ɗaya anan za ku iya samu kamar yadda kuke gani gashi nan duk wani fim da ya fita insha Allah za ka iya samu shi a cikin wannan gurbi namu. Da wanda suka fita ma a baya in dai har kana so za ka iya samu kawai kai tsaye ka danna description kamar yadda naku gashi nan ku danna description da kun danna insha Allah za ka ga wani blue ɗin rubutu da ma hannu mun nuna shi kawai sai ku danna haifu ya joinin. Idan haka san baka da Telegram kai tsaye abin da za ka yi. So ka yi mana magana ta WhatsApp. Insha Allah sai mu tura maka link na shi ka sauke. Insha Allah sai mu tura maka link na Telegram sai ka sauke. Sai mu saka ka a wannan gurbi. Amma in dai haka na da Telegram kawai kai tsaye ka na description wannan video kamin shi na kamar da muke nuna muku. Kawai ku yi joinin a cikin gurbin za mu akwai inda muka nuna za a yi mana magana kai tsaye. Yawwa insha Allah za a rika samun ingantaccen fina-finan duk inda kake za mu iya tura ka mu duk wacce ƙasa kake. Insha Allah duk radda fina-finan suka fita za ka iya samu insha Allah in dai kana cikin wannan group. So in dai baka da Telegram kai tsaye sai ka mana magana ta WhatsApp. Insha Allah za ka iya samun fina-finai akan lokaci duk da suka fita. Duk fina-finan kowane kamfani take so insha Allah za mu tura maka. So wannan lamba ita ce za ku ɗauka sai ku yi mana magana ta WhatsApp idan har kun san baku da Telegram sai mu tura muku link na shi ku sauke. So in dai haka na Telegram kai tsaye karan da screenshot domin shiga wannan group. Insha Allah wannan dai matsalar ta zo ƙarshe wanda suna cewa da dama sun shiga wannan bidiyo sun shiga to amma ba su samu fina-finan Indiya ba. So wannan dai ita ce hanya wannan gurbi ki gani duk wani fim da ya fita insha Allah za ka isa a ciki. Wani ki gani gashi nan duk wani sabon fim da tsofu da ya fita a baya insha Allah za ku dai iya samu a cikin wannan gurbi din ba tare da kun sha wahala ba. Hau kai tsaye kun da description domin ku yi wannan da gurbi din domin ƙara bayani su ku da tuƙewa ka wani lamba.